sanya farkon gini, neman albarkacinta Allah kama mani. In ja hankalin samari 'yan zamani, in kai su wurin firaministan Allahumma. A san mutum a san ciniki na kowane zamani, ni da zikiri na suna kowa ya sani. La ilaha illallahu gara gwada mani, Muhammadin Rasulullah wanda ya je can sama. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Salli ala ɗaha wanda ka bi komai ya sani, a gwalgwadon yadda duk abin da mutum ya sani, da wanda ya manta da shi na sa rubuta mani, ya ga daren martaban nabi ya ga Allahumma. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Alai na sabihi ta'ala sanya mani, sa su raba 'yan gidan Batula farkon gini, su baye ya tijani ya gaushe zamani, fada giran harazimi ku zuba mani hikima. Komai kan kowa ka sani, birgin halara da kai ilahu ya faro gini, ya fandeshe na rambana ya makurar sani, kai na sanar da sani ya gano Allahumma. Kai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Bambo kamar ruwa su kogo sai kwarika, dan Daudu duk tambadarsa bai iya kwana daga dare aka wanka da kamace sai dai ai maka. Annabi ya zo a duniya ya raba gardama. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. In sha kurkundum na gaske alfarmar 'yan maka, ya limamin Madina mai tazkoki duka, mai hana arna su walwala ba a ja maka, kowa ya taba ka zai ga karfin Allahumma. Ashe cuta maganin ta kaunar da ake maka, duk cuta in ta zo a guna ta hallaka, da san ka nake yin tiritimen kuma in warraka gubahu, baki ja da mai baban Fatima. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. In sha gari ɗaugal kama a azamaka, rago a wurinmu wanda bai hidimar mai maka, in ka kusance mu dole sai ka so mai maka, in ka wuka giya mu barka nan ƙasa mu mai sama. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Annabi komi da shi na zo na kawo maka, abinda na ce sa na wuce komi zan ce maka, furici na in riga shi gunka na sara maka, kafin ya fito da shekara tara a ganai sama. Shi su kai ka ba Isa ɗaukaka, mai Ibrahim cikin nubuwa an san haka, Zakariya da Yahaya duk sun duka maka, wawa nike in na bar yabon ka Abul Fatima. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Ba matsalata ba har ta wasu na kawo maka, kuma ka karba ka share kukan muka warraka, ko mummuna ta so ka to sai ta haskaka, sanin kaunar ka ne sa kasa ta gamo sama. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Alƙalin yau da gobe mai sa arna daka, tun jiya kai ke na kauno Allah ya bar maka, mu dai mun so ka kai kasa Allah yi duka, wanda ya same ka shi ya samu Allahumma. Ina ta roƙonka da damani, dama ka bani shugaba na ƙara mani, duk wata matsala ta rayuwa ta a cire mani, raba ni da sharrin mahasada don Allahumma. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Yarda na ƙaro na jaddada kowane zamani, kuna wutar baituka a kullum sun zo mani, ban san na ga nai silo ga aiki na ka sani, manzan Allah ka yarda in kaso an gama. Ai komai an gama, tunda ina san ga shugaba baban Fatima. Ni ne da naka dan gidan Musa ka sani, mai zunubai ba halin kwarai ga mugun hali, manzan Allah ka rungume ni ka gyara mani, zagir shaga uban
baban Bilalu ina sallamawa. Buyan asali na mai ta'adi ne kun sani, ban boyewa a gaskiya kuma kun sani. Nijar nike dan maraɗi ka jirka mini, zawiyan shan harazimi mai raba gardama.